Ido ba mudu bane ya san kima. Shi yasa naga kana bibiyar rayuwata. Ni nake bibiyar ki ko dai ke ce kike bibiyata? Za mu je da kai police station ne kuran za ka ansa wasu 'yan tambayoyi. So ke ki mutu a cikin gidan nan ki jawo masifa da bala'i kuma abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Insha Allah ba abin da zai faru da mu sai alkhairi. Na gaji ba zan iya ba. Zancen da na gaya miki gaskiya ne, ɗaukaka kika zo nema? Haka ne, kuma ina so ka bani dukkanin wani sharaɗanka da umarninka. Ni kuma zan yi gaggawa aikata su. Da ke da wannan, da ni, dukanmu Allah ya tsine mana. Idan na daina salon asuba fa yana nufin fa na kafirce kenan fa. To da ni da ke duka ba kafirai bane ba? Bayan ga ki tsinanniya. Da yadda da amincewarta shi yasa na sako ta a gaban muka zo. Daga yanci. Wannan shi ne ya saka ka haɗa kai da ɓata gari. Kuka ɗauke Samira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana ƙara tasowa sai kaga wuyanka a ƙasa. Balarabe. Balaraban mutuwarka. Ya yi tanadi ya kashe kuɗi domin ɗaukan fansa a kanka. Kai ne sanadiyar mutuwar mahaifina. Kai ne sanadiyar mutuwar mahaifiyata. Kai ne sanadiyar mutuwar yayata. Kai ne sanadiyar mutuwar dukkanin wani ahalina. A lokacin da rashin tsaro ya ta'azzara, ba ilimi, ba lafiya, kowa ba shi da yanci. Daga nan kowa ya dasa wa kansa tunanin neman yanci. Kujerata da mukamina da mutuncina ya komai a wajena. Yanzu wai saboda biyan bukatar duniya za ta binne jariri da ransa? Ke ma dan yanzu kika shigo duniyan nan. Menene kalmar karuwa a dunkule? Duk wacce za ta sallama jikinta da mutuncinta ya zama wata babbar kadara da za ta jingina da su wajen ci da sha da sutura, shi ake kira karuwa. Yau kimanin wata ɗaya kenan ban ƙara saka ka idona ba. Abin da mamaki a ce a ɗauki wannan abu a yi amfani da shi a matsayin maganin matsi na mata. Ki duba fa super glue ne. Super glue! Dan neman wannan amsa kalli ƙayataccen shirin fim mai dogon zango na kamfanin Barde Movie mai suna Daga Yanci. Daga Yanci. Alhaji, ana sallah ne? Ina sallah har da salati. Shi yasa ake kiwa, shi yasa muke ganin ba daidai ba, shi yasa muke ganin maimakon mu yi gaba muke dawowa baya. Tashar da za ku yi subscribing domin samun ƙayataccen shirinmu mai suna Daga Yanci. Barde Arewa TV a kowace Laraba da karfe 9 na dare.